Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani series na bidiyo wanda nake bayani akan file, yadda zaka saita file naka. Yanzu zan yi mana bayani ne akan yadda zaka bude file wallet. Ku kula da kyau, ka tabbatar kana da file browser. An baka da shi ka yi download shi ma da kanshi zai kai ka. Ka tabbatar ka zo ka bude file naka. Idan ka bude file ka zo nan ka taba wajen dot guda uku nan ka taba shi. Idan ya bude maka ka zo ka danna wajen file browser wannan. In ka danna file browser sai ba wata lokaci ka zo ka danna sign in to file browser nan. Idan application din baka da shi zai kai ka Play Store ka yi downloading. Idan kuma kana da shi da kanshi zai bude maka, ka jira shi kawai. Kowane irin waya Android kake amfani da shi ka jira shi, saboda yana bin process da yawa kafin ya zo ya bude maka nan. Ka jira shi dai. Dama zai je su browser. To jama'a, duk wanda bai yi phone verification ba, akwai bidiyo a cikin YouTube channel ɗina, ya shiga yadda zai yi phone browser phone verification nashi. Na riga na sa email verification shi ma mun riga mun sa. Yanzu wannan mutane ne suke requesting a yi musu cewa yadda za su yi su bude file wallet. To gashi na ya bude, ka zo nan kawai ka danna file wallet nan, danna wajen ka yi clicking. Idan ya bude shi ma ka jira shi. Ka gani akwai abun lura a nan, generate your wallet. Yace do not press back button until you finish the whole process. Ka yi generating file wallet naka ka bude shi. Idan ka danna no going back har sai ka gama gaba daya. So ka yi generating nan, sai ka zo ka danna wannan generate wallet din nan shikenan, sai ka jira shi. Kuma akwai abun lura a nan sosai jama'a. Wannan press key din shine wanda Dr. Nicholas wancan yake magana akan cewa ba wanda zaka aminta mishi da shi illa ba wanda za su gaje ka ba. Saboda file sun san cewa file a shekaru masu zuwa zai zama arziki ne a duniya. So abinda za ka yi nan, ka danna copy kafin ma ka wuce wani waje. Gashi nan wannan shine press key na file namu wannan wanda suka bamu na wannan wallet din. Wannan wallet ka tabbatar ka boye shi waje mai kyau. Idan ka yi copy shi ma bari nuna muku, sai ka koma nan ka zo ka je ka samu browser ka zo ka samu email. Inda ka samu misali ka zo ka bude Gmail, sai ka danna nan compass plus din nan. Kana zuwa nan wajen subject din ka sa file wallet don kar ka manta. Sai ka zo nan ka yi pasting. Daga nan kenan za ka yi pasting wancan copy da kadin ya riga ya rike akan clipboard. Sai ka yi pasting nashi, ya riga ya shiga. Sai ka yi saving nashi akan draft. Da kan shi ma yake saving wasu wayoyi. Shikenan sai ka koma. Koyaushe kake bukatan press key naka, idan ka shiga nan ka zo wajen draft, za ka gan shi ya rubuta file wallet. Gashi nan na riga na sa wajen. Za ka yaka kofa ka je ka sa. Nan ma zan ba da shawara da jama'a, ka tabbatar cewa email password ɗinka ba number wayanka ba ne, saboda kar a yi hacking na email naka a ji a kwashe maka file. Nan ma ku kula da kyau, ka tabbatar ka canja password na email naka ya zama secured one. Ka tabbatar kana da capital letter, kana da small letter, kana da special character kamar su hash, su $sign, su @ ka sa a cikin email naka a matsayin password. Ko ban san ko nan gaba za mu yi bidiyo akan yadda za ku yi securing na email naku ba. Ku sa mishi password mai karfi wanda ko Mark Zuckerberg bai sai ya bude muku ba. Yawwa, sai ka koma file. In ka koma file din sai ka danna nan, sai ka zo ka danna nan show alternative way nan, use fingerprint nan ma yayi. In ka sa fingerprint a wayan, in baka sa ba ka danna alternative nan kawai. Suke cewa sai ka danna wajen copy nan, zai bude ma I save my passphrase. Sai ka tabbatar musu cewa ma ka yi saving passphrase naka kafin za su bude maka alternative din. Shikenan ka danna wajen, in ya bude ma sai ka zo ka yi pasting kamar yadda ka yi cikin email nan.
sai ka danna unlock with passphrase nan za ka danna shikenan a jira shi zai bude maka. Yawa ka danna continue nan, yawa sai kai cancel in ba ka so amfani da fingerprint ka bude wajen Pi wallet. In kana so kuma sai ka danna confirm with. In ka haka gashi nan sun baka Pi guda 100 na test Pi ne, inda za ka shiga ka fara siyayya da shi akan wannan Pi chain mall din wanda shi ma muka yi muku bidiyo a kwanan baya. Za ka yi ka siyayya amma ba za su yi maka shifting ba da yake yana kan test ne. Amma in ya shiga mainnet fa, to shine wannan launching da ake fara. In har an shiga mainnet a wannan watan Disamba da muke ciki, shikenan za ka gani, za ka fara siyayya da Pi naka a cikin wannan wajen. Za ka yi connected da Pi chain mall ka fara ka siya, ka shiga ka yi siyayya da shi. Allah dai ya taimake mu gaba daya. Duk wanda bai seta ba ya seta. Allah ku dan duk kai sabon zuwa ne ka danna mana liking, kai subscribing, kai sharing bidiyon namu nan. Allah dai ya taimake mu gaba daya. Idan da akwai tambaya ne a wajen comment section din, muna marhaba da kowane irin tambayan da za ku yi mana akan Pi. Da yake bidiyo din mun yi akan Pi ne, tambayan ka din ka tabbatar cewa kana bukata akan Pi ne insha Allah. Ko ma wani group na Pi zan sa ku. Kuma duk wanda in sabon hadawa ne a cikin comment din ka bar mun username naka, insha Allah za mu fara zan hada maka wanda Pi mai kyau din. Mun tabbatar cewa mutane masu kyau idan suna zuwa wajen mu. Ni dai kan alhamdulillah wanda nake hadawa ya isa. Duk wanda yake bukata ya bar username nashi a wajen comment section, zan hada, zai ga insha Allah zai ga Pi, sababbin Pi akan Pi abun nan mining nashi. Allah ya taimake mu gaba daya. Wassalam.